zan iya sanin sunanki? Sunana Habiba. Akwai wata inkiya da ake miki? Ah ba wani inkiya, sunana kenan duk inda kaje sunana kenan Habiba. To Habiba, ko zaki ga mana jahar? Na fito daga jahar Jigawa. Sai ka fado nan garin Kaduna. Na fado garin Kaduna. To me ya kawo ki? Abin da ya kawo ni garin Kaduna, na zo ne in sakata umwala, in ji dadi na rayuwa na duniya da kuma kwanciyar hankali. Dalilin abin da yasa nace haka saboda ni na taso a gidanmu. Kaga in san samu ne a ba mu abinci so uku a rana. To sai ya kasance dayan ma da kyar muke samu. Kuma ni baki na yana son cin dadi wallahi. Nayi mahaifi na ya nima aikin yi ko da turun baro ne dan ya ringa ba mu abinci mu ci. Abin ya gagara shi yasa na fantamo Kaduna nake zaman kaina nake abin da nake so. Yanzu ba wata damuwa dake damun ki? Ah, ni ba ni da wata damuwa. Ma ni da wata damuwa. Ba kiya tsoron komai a cikin wannan zaman naki? Eh to, tsoron abu daya ne. Ina gudun ciwo. Sannan kuma a kullum in zan fita, yawo na nakan yi addu'a Allah ya tsare ni da ƴan yankan kai. Ina addu'a Allah ya tsare ni da su. Ke musulma ce? Ni musulma ce. Ina batun ibada? Ah, batun ibada gaskiya wani zubi ina ga dama in yi. Wani zubi kuma gaskiya ni ba zan yi ba saboda ni ba abin da ke damuna ko in ji dadi. To akwai ƴan zuke-zuke da ake ana shan dan wani abu. Eh, ina dan shan roci dan fakalin haka su ziyaza duk ina sha saboda in na sha ina dan samu nutsuwa sannan kuma namiji zai iya kasancewa da namiji biyu zuwa uku haka shikenan ah sai na dan yi shaye-shaye nike samun damun haka to yanzu baki duba komai a karshen rayuwar ki karshen rayuwa sai dai mu ce Allah ya mana mai kyau assalatu wassalamu alayka ya rasulullah iya fara bayyana mana sunan ki sunana Haitiza yar gari to daga wani gari ko yar nan garin Kaduna ce daga Kaduna nake to ba mu labari me ya fito dake muka ganki a wannan gida to gaskiya ni dai asalin abin da yasa na fito ba rikin nan nakan dan sayar da zannuwa ne nakan ba su zannuwa haka tun lokacin museum ina sayar da zannuwa to daga baya kuma sai aka zo ba museum sai muka koma gamji still dai ina kai musu to daga baya sai na koma ina sayar musu ba sa siya sosai to shine sai na ce to tunda ba sa siya bari dan rika zuwa nan ina rage dare in ana so sai in kawo in kuma ba so in zo in dan rage dare dai sai in tafi gida to shine kawai eh batun iyaye ya aka baro su ah iyaye na gaskiya na gama da uba na lafiya amma mahaifiyata tana nan kuma kullun zan je in gaishe ta ta samu albarka shine to yanzu me kike tunani a rayuwar ki a irin wannan zaman da ke to wallahi bana tunanin komai saboda ka san shi aure nufi ne na ubangiji ko ba haka ba in lokaci nayi kuma zan ai yanzu ana sa rai kenan kwarai ina sa rai saboda nayi na ƙara ina kuma da yara yawa ana zargin iyaye yana bada gudunmuwa wajen fitowar mata saka ma zaman kansu ai ya cewa ke naki iyayen sun baki gudunmuwa wannan hanya a gaskiya basu bani goyen baya ba basu bani goyen baya ba gani nayi kawai to tunda ni yanzu na wuce zama gaban iyaye na wani abin za su yi min dole zai bata min rai ni ma kuma zan bata musu rai shi yasa nace to bari in dan matsa kusa da su in je in dan kama haya su ma su huta ni ma in dan sha iska to nan kika fito me kike ce ma yayanki eh ai sai ina sai da kaya sai in ce musu kawai na tafi kasuwa sai su ce min to mama Allah bada sa'a a dawo lafiya to ma karfe nawa kike komawa gida ni tabbi ai ni sai in kai karfe 2 dare ma ban shiga gida ba sun yi bacci kenan wallahi sun yi bacci sai na shiga musu nawa ke buga musu kofa su bude mu to ya batun abokan aiki yan kwayoyi haka da ana tabawa ah bana shan komai amma sai dai babban kwaya me kenan ah to kai kuma sai na fito na bayyana maka sai ka ce ba dan gari ba kuma ba ka masu suna ke ah to ba ka masu suna to yanzu ba kiya tunanin ciwo ko wani abu ya karshen rayuwa ke tunani ciwo wallahi ba taba tunanin shi a rayuwata ba saboda ai karamin kuturu shike allazi wahidi babba sai dai yawa hagu zan yi sanin sunanki eh sunana Aisha eh Ashanti baby ba to Ashanti daga ina ni yar tar ka suna si to ga ki a Kaduna me ya kawo ki wallahi kuwa ni ma kaina ban yi tunanin zan yi shigowa Kaduna nan babba ko amma babban matsalan abin da ya kawo ni gaskiya na samu matsala ne ta gurin bangaren kishi ya kuwa na saboda mene na tashi gaskiya ban ga mama na ba a gidan to ni na sha wahala iri-iri dan kishiyan mama na har ruwan zafi ma na taba watsa min sai ya zama na kuma tafi karfin mahaifina kullun dai na yau daban na gobe daban shi kuma bai ganin laifinta dan yanzu ma bara in bude maka ina ta taka mu albarkaci a'a zan nuna maka ne ai saboda ya zama shaida to ka gani baba na gaskiya tafi karfin shi a gidan nan saboda mai duk abin da za ta yi baya ganin laifinta sai dai ya ganawa to ni kuma na ga takura matsatsi dan wani lokaci ma ni da gidan ubana sai dai in ji kanshin abinci fa ba a bani to ni kuma kawai na ga na gazi ina zama ina takura ina son kuɗi su shigo ba hanyar shigowa
kawai sai na yanke shawara na ce to bari kawai in zo Kaduna. In kai shekara nawa rabanki da gidan? Gaskiya zan kai shekara 10. 10? Eh. To ina baki nemi mahaifiyata ke bane kika fado cikin nan garin Kaduna? Ban neme ta ba saboda mahaifiyana ƴan Niger ce. Sai dai in kira ta a waya wani lokaci. Ta san inda kike yanzu? Yanzu haka ta san inda nake, ko yanzu na kira ta za mu yi magana cikin kwanciyar hankali da ni da ita. To bayan kin shigo Kaduna ya rayuwa ke gudana? To rayuwa dai ga mu nan a cikin ta yau da dadi gobe babu dadi. A hakan ma duk kuna abin da kuke so? A'a, to kuna abin da muke so gaskiya. Domin ni nan gaskiya gaba ɗaya dai Kadunan nan dai in nace ban jin dadin ta nayi ƙarya. Dan ba garin da zan iya zuwa in zauna ma in ji dadi irin Kaduna. Ko na tafi sai na dawo cikin Kadunan nan. To abin da ke ba mutane tsoro mutun ya tsaya da mota ya dauke ku ya tafi da ku inda ba ku sani ba, ku tsoron ƴan yankan kai? A'a, a mutalli man mana malam. Ba ku damu muke nan. Wani irin damuwa? Ko kikan dan watsa wasu ƴan kwayoyi ne haka? Ai, ka bari kawai yanzu ma haka a cikin shi nake. Ko? Ka tabbatar da cewa yanzu me kike shiryawa rayuwar ki nan gaba? To ni dai gaskiya ina shirya ma rayuwa ta, ban ma tunanin gida fannin kusa kusa. Gaskiya bana tunani ko kadan ban taba sha'awan wai in kira wai gida ko in kira mahaifina da zummar wai ina guri kaza ba. Saboda ya tunanin aure wata kila ko da an fito akan yi aure a koma kuma daga baya. To komai lokaci ne fa, da aure da mutuwa da haihuwa da arziki dukkan Allah ne, in lokaci yayi dole za mu yi. Kuma duk inda raban ka yake dole ka je ka same shi, ko akan tudu ne kuwa. Wato raban ki na Kaduna kenan? Gaskiya rabona na Kaduna, ina jin dadin Kadunan nan sosai da sosai. To nagode. To ni ma nagode. Suna na Aisha. Aisha, ko wani suna da ake kiranki na ƴan gari? A'a, daga Jos nake. To me kawo ki Kaduna? Bariki. Kai tsaye ba dan karawa? Eh, Bariki ta kawo ni nima. Kuma gashi Allah ta zuba Barikin. Warai kuwa. To ko zaki ba mu tarihin borowa ke gida? Eh, abin da yasa gaskiya iyayena na so na, kuma muna gidan haya ne. An kore babana a wurin aiki sakamakon ba mu da gida, kuma ƴan gidan suna mana wulakanci. Shi yasa na gani an aza min talla, ina zuwa yawon talla, ina zuwa sai da kasuwanci na talla, sai kuma ina haduwa da mazan nan da suke dan bani wani abu, sai in ba su jikina su ci, sai in koma gida da kuɗin in ba ma mahaifiyata. To mazan nan a jihar Plateau suke tare, kuka zo Kaduna da su, kuka wasu kika biyo Kaduna? A tilera na zo, ba kuɗin mota. To me yasa kika baro su can? To ai na baro su ne saboda ba mu da komai gaskiya, kuma gaskiya mahaifiyata na wani hali gaskiya tunda ba mu da kuɗi. To yanzu kina taimaka musu da kika zo? Eh, ina taimaka musu. Kuma sun san abin da kike yi? Tunda in na tara zan kira su in ba su a waya, zan tura musu a banki. Amma sun san me kike yi a Kaduna? Sun san iskanci nake ma, ai ba aure na yi ba, ai iskanci nake yi. To ya shara banki da su yanzu shekara nawa? Ni na kai shekara 5. Baki a dan zuwa a ce Allah ya albarka ki dawo? In na gan ba zan iya zuwa ba, ina sendin din kuɗi. To akan zargi iyaye da bada gudunmuwa wajen ballewa ku ku shigo gari, wani irin gudunmuwa za a iya cewa iyayenki sun bada da shigowa kenan? To su ma da nasu a ciki, tunda su suka ɗora min talla tun farko, kuma da naje aka fara dan lagwada ta, ana dan lagwada ni, ni kuma na fara jin daɗi, shine fa na ɓalle sai na fito. To wani saure na shine ya ɗauke ni tun daga Jos a tirela ya kawo ni Kaduna. Shi ma da ya zo Kaduna sai ya ƙyale ni, sai na je na samu wasu mata suka taimake ni, na dinga zama a wurinsu har na samu ɗakin kaina. Yanzu baki taɓa aure ba? Ni ban taɓa yin aure ba. Kuma kin kai shekara nawa yanzu a duniya? Ni ina 25. To me kike shiryawa rayuwarki nan gaba, ko ku wannan zama da kike ya miki? To ina shirya ma rayuwa na, Allah ya ba mu mijin aure.